magana nake ji haka ban gane kan shi ba. Rundunar 'yan sanda sun fafata da wasu miyagun 'yan fashi kimanin su 13 a lokacin da 'yan fashin suka kai farmakin ƙwallon banki wanda ke shataletalen marabar kuda. Sai dai 'yan sanda guda biyu sun samu rauni yayin da guda ɗaya ce gagarin kudan nan take. Daga cikin 'yan fashin kuwa babu wani wanda ya kai da ransa sai ƙwalli ɗaya wanda ya ji raunuka a jikinsa. Wakilin ya zanta da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda inda ya bayyana musu cewa ba karamar nasara ce ba da aka samu ɗaya daga cikin 'yan fashin da ransa, domin kuwa ya bayyana ma hukuma cewa asp Ruth Usman ita ce take ba su kayan aiki, inda jim kaɗan bayan kammala bayaninsa ɗan fashin shi ma rai ya halinsa. ASP Ruth Usman Alasan. Haka zalika jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan a madadin Sufeto Janar ya bayyana cewa za su ɗau mataki kan dukkan wasu gurɓatattun da suke dakule aikin hukumar. Sannan ya bayyana cewa za su fara gwada misali akan wannan ma'aikaciya tasu mai suna Ruth Usman Alasan. Fashewar wani gurneti a cikin safar mota ya sanadiyar mutuwar mutane kimanin su 63 da kuma jikkata mutane da dama. Cikin waɗanda suka rasa rayukansu akwai jami'ar 'yan sanda ASP Ruth. Tuni rundunar 'yan sanda da haɗin gwiwar jami'an tsaro a cikin fararen kaya suka damƙe wani mutum ɗan ƙabilar Hausa mai suna Muhammad Kamal, wanda shine babban wanda ake zargi da shirya wannan harin. A yanzu haka yana hannun hukuma ana tuhumarsa. Mijina musulmi ne, wani ban taɓa ganin ya yi wani abu game da ta'addanci ba, amma nakan je a kafafen yada labarai cewa addinin ku addinin ta'addanci ne. Idan na kalli rayuwar mijina sai na karyata haka don ban taɓa ganin wani abu game da ta'addanci a tare da shi ba. Amma idan na ga yadda kuke shiga garuruwan mutane ba gayyar ba dalili sai na ga ko masu neman fitina ne. A farko da saurari zantukanki na zaci cewa
ki mace ce mai hankali amma da ƙarshe sai na ji kin kwaba. Idan kika rubuta ƙasar nan mu musulmai muna da jihohi namu duka. Misali kamar jihar Kano akwai unguwanni kamar Sabon Gari, Kofar Ruwa, wanda yawancin su ba musulmai bane, amma addininmu ya hane mu da cutar da su. Idan neman fitina muke yi, ai da su za mu fara, ba sai mun je nisa ba. Kuma da kike cewa haka, ina so ki koma ki duba Injila wanda aka saukar wa Annabi Isa alaihi salam. Mark chapter 3 verse 21. God Almighty said, and I quote, "And when his relatives heard of it, they went and laid hold of him, for they said, he is beside himself." A yayin da na ji sabon wannan littafi, na jiyar da shi ga 'yan uwana. Ku riƙe hukunce-hukuncensa. In na jiyar da ku saƙon, to haƙiƙa na dogara, in ji Annabi Isa alaihi salam. A taƙaice ina so in sanar da ke cewa a littafinku an yi bishara da zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam har a waje daban-daban 666. What are you saying? What I'm trying to say is this. The Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam has been mentioned in your book of worship in over 666 places. For more details, you can check the book of choice, Islam and Christianity, by Sheikh Ahmed Dikat. I've been answering your questions. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. Allah subhanahu wa ta'ala in the Holy Quran, Surah Sabah 34 verse 28, "And we have not sent thee, Prophet Muhammad, but to the whole of mankind, as a giver of glad tidings, which is paradise, and also the warner against the punishment of the hellfire." Wannan shine abin da yasa muka kasa zama a garuruwan, muka zama ba ma zama a garuruwan, saboda mu zaga mu isar da sakon addinin mu. Allah ya isar da sakonsa, amma kuma ya sanar da shari'a annabawa kamar yadda ya zo mana alƙur'ani mai girma. Littafin da aka saukar manzo sallallahu alaihi wasallam Muhammad ibn Abdullah, wanda aka yi masa shaida da baya faɗan abu sarransa face abin da aka sanar da shi ya faɗa. If you go through the Bible, your book of worship, John chapter 16 verse 13, that he shall not speak for himself, whatsoever he hear, that he shall speak. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya fadan abu sarransa face abin da aka sanar da shi ya fada. Wannan shine zancen da Annabi Isa alaihi salam yake fada game da manzo sallallahu alaihi
alaihi wasallam, Muhammad ibn Abdullah. Wani to malam ya sunan ka ne? Sunana Muhammad Kamal, mutumin arewacin ƙasar nan daga Kano, ko mai da'awar addinin Musulunci. To ne a haka aka haife ka ne ko lalura ce ta sa ka daina gani? Ko kaɗan ban taɓa yin wata cuta ba. Haka Allah ya halicce ni, haka yake so ya gani. Ba don baya suna ba. Gashi baka da ido, ya aka yi kai karatu har kake wa'azi? Ai tun da Allah ya min hankali, ya sanya min ji, ya gama min komai. Saboda haka dole in nemi ilimin bauta masa. To shi kenan, ni dai ina so in taimake ka, amma ina son wani abu daga gurinka. Duka abin da zan tambaye ka, kada ka sake kai mu ƙarya. Ka san wani abu game da bom ɗin da ya tashi ne? Wallahi wannan ita ce rantsuwa ta musulmi. Ba ni da hannu akan wannan tuhuma da ake min. Wani bayani kake yi game da annabi a cikin littafin? Ki duba cikin littafin John chapter 16 from verse 12 to 14. Inda shi annabi Isa alaihi salam yake cewa, I have yet many things to say unto you, but you should not bear them now. However, when he, the Spirit of truth, for he shall not speak of himself, but whatsoever that he shall hear, that he shall speak, and he show you things to come. For he shall glorify me, for he shall receive my mind, and he will show it to you. Kamar yadda na yi miki bayani a baya, shi annabi Isa alaihi salam shi ne yake bayanin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne zai zo da gaskiya, sannan kuma shi ne zai nuna wa mutane shari'a ta gaskiya, kuma zai yabe ni cikin abubuwan da zai zo da su, in ji shi annabi Isa alaihi salam. Sannan kuma baya yin furci san ransa, kamar yadda waɗannan ayoyi suka tabbatar. Ba za ki gane hakan ba, dole sai kin kuma littafin na kullum jiya cikin aya ta 13. The white man says, the morning will come and then the night. If he can inquire, return if he can. Wanda yakan ce wa safiya ta juya alhalin duhu yayi, sannan kuma idan yana buƙatar dawowan hasken yakan iya yin haka. Hakanan a aya ta 14 ya sake gaya mana, the burden in upon Arabia, in the Arabian forest shall he lodge, and he will be traveling in the company of the Delo. Ma'ana zai fito daga tsaunin Larabawa, kuma a tsaunin Larabawa zai zauna, zai kasance matafi, ma'ana zai yi hijira. Sannan a aya ta 15 annabi Isa alaihi salam ya sake gaya mana, he the inhabitant of the land
He says, time will bring the water, and the water will be drunk by the thirsty ones. Ki je ki duba tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaki samu balarabe ne kamar yadda Annabi Isa alaihi salam ya bishara. Wanda kuma zaki gane cewa a Makka aka haife shi, wanda kuma gari ne na Larabawa mai tsaunuka. Kuma tarihi ya nuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Sannan kuma ya shayar da jama'a ruwa daga yatsun hannayensa masu albarka, wanda wasu daga sahabbansa sun sha. Idan baki sani ba, ki je ki duba. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana ya hore mu da cewar Allah ɗaya ne, haka annabi Isa alaihi salam ya tabbatar wa da bani Isra'ila cewar Allah ɗaya ne, ƙarya ake masa, bai taɓa kira zuwa bautar kansa ko wanin Allah ba. A gurare da dama ya tabbatar da cewa Allah ɗaya ne. Book of John chapter 17 verse 3, and this is life eternal, that is a might know only one true God and Jesus Christ whom you have sent. Wannan ita ce rayuwa mara ƙarshe, riƙar Allah ƙwaya ɗaya tak a matsayin abin bautar ku. Annabi Isa kuma shine wanda Allah ɗayan ya aiko. Book of Mark chapter 12 verse number 29. Haka kuma an tambayi Annabi Isa alaihi salam menene muhimmi cikin abin da ya zo da shi. Yace the first and the greatest of the all commandment is this: Shama Israel adna ilahuna adna ihun, which means, hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Kuji ya ku ƴaƴan Isra'ila, Allah ubangijinku guda ɗaya ne Allah. Alƙur'ani suratul Ma'ida sura ta 5 aya ta 77. Ƙur'ani ya tabbatar mana Annabi Isa ya gaya wa bani Isra'ila duk mutumin da ya shirka da Allah makomarsa wuta ce. Imagine, wannan har yanzu akwai a rubuce a Christian Bible. Book of Matthew chapter 7 verse number 21 to 22. Not everyone that said to me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that does the will of my Father which is in heaven. Ba dole daga masu kira na Ubangiji Ubangiji za su samu shiga cikin mulkin sama ba, ma'ana gidan aljanna, sai wanda yake aika nufin faɗinsa zuwa ga Ubangiji na, wanda shine mulkin saman yake hannunsa. Verse number 22. Many will say to me in that day, Lord, Lord. Da yawa za su dinga ce da ni, Ubangiji, Ubangiji, a wannan rana. Wace rana ce? Rana alkiyama. Have we not prophesied in the name? Ba mi annabci cikin sunanka ba. And in the name have cast out devil. A cikin sunanka muke korar shaidanu. And in the name done many wonderful works. A cikin sunanka muke yin ayyuka da yawa. A ranar alkiyama za su gaya min wannan. Shi kuma sai ya ce, and then will I propose to them, sannan zan juyo na fuskance su na ce da su, I never know you, ban san ku ba, depart from me, ku kauce daga gare ni. You that walk in equity, wannan aiki da kuka kasance kuna yi ma'ana na Allahntani ne, rashin mutunci ne. Wannan zai faru ne a ranar alkiyama, in ji Annabi Isa. Tambaya, suwaye suke korar shaidanu daga cikin mutane da sunan Annabi Isa ba sunan Allah ba? Sannan suwaye suke ayyuka da yawa da sunan Annabi Isa ba da sunan Allah? Matthew
Many will say to me in that day, Lord, Lord. Which day? The day of Qiyamah, the day of judgment. Jirgin Nuhu, Volume 1. Our God is one. Ubangijinmu guda ɗaya ne. Ku gaggauta riskanmu tare da Imran Ashir Sharif cikin wannan shiri, domin jin yadda ayoyi da yawa a cikin Christian Bible suke kiran al'umma ga bautawa Allah ɗaya. Yes, come. Awesome. Thank you. Ka san me yasa na kira ka? Kofar Ogunna. This man, I've been wondering, bana tunanin shi ya kashe Rutfa. Because duk mutumin da zai iya aikin ta'addanci ya yi kisa, kana kallon deep inside his eyes, za ka gane this man is going to do something like this. I'm confused. Bana tunanin shi ne. Amma raki dade a matsayin ki na wanda kika dade a wannan aiki har kika kai wannan matsayi. Ai ya kamata a ce ranka dade zaki identify din wanda ya aikata wannan laifi. Kana nufin ka san wanda ya kashe ta? Ranki dade ina ganin duk wanda yake cikin wannan department din ya san wanda ya aikata wannan aiki. Ranki dade akwai wani mutum wai shi Dr. Inanji. Namdi tsohon mashushi Namdi tsohon mashushi ai dama na san zaka zo tsohon mashushi. Ashe malam Buba baka da mutunci, dai ina mutunci yake baka san shi ba, saboda ka bani kaya na kai kurbi shine kawai kudi sun makale zaka rika yawo da ni haka kai ni kotu kana hira da yan jarida ana buga na jarida a gari hakan me? Kai ne tsohon mara mutunci ba ni ba. Namdi ka karbi shanu na tirela 9 in hada ma shanu da nawa da na jama'a wata 19 kenan ban ganka ba magana mutane sun dame ni ko ba shi ba na samu ina yi kace mu kai ne tsohon mushi. Malam Buba kai mutumin kauye ne baka san shari'a ba shi yasa kake tada gawon banza to amma bari ka ga za ka ga abin da zan maka. Ni mutumin kauye kai shashashan birni ne. Ni zan gwada maka na san shari'a kuma da ikon Allah sai shari'a ta karɓo min haƙƙina. Tsohon mushi. Da gawa za ka wuna min? Na ce da gawa za ka nuna min malam Buba. Da gawa zan nuna maka. Ka saurari abin da zai biyo baya tsakanin ni. Ba abin da zai biyo baya. Nandi shi ai heri. Ka ji kunya. Ogai, mun beri mun shiga court, we go suffer. Za mu sha wahala sosai fa.
ya kamata mu find solution mu san yadda za mu yi tun da wuri fa. Ni shawara wanda zan bayar shine kawai mu kashe Buba ya bar duniya nan kwata-kwata kawai. Tiger. Yes sir. Shawaran da ka baya bata mun ba. Sorry sir. Domin na fi ka sanin kowa ya hukuma. Idan aka kashe Buba, an sa ana rigima da shi za a ce ni ne. Gaskiya ne. Buba ya dace ya bar duniya don shi ne samun kwanciyar hankalinmu. Amma ga hanya mafi ɗaya da za mu bi wanda za ta fi mana alkhairi. Ku kai kuna bakin wake garin su Buba. Ku kona garin ku kashe da wanda bai ji da wanda bai gani ba. Amma ku tabbatar kun kashe Buba. Washe gari mutanen gari da hukuma za su ce rigiman kabilanci ne wanda muka saba mu da Fulani. Wallahi ina ga wannan abu ba za mu bari ta ba banza ba. Duk wani abin da aka yi mana mun san waɗanda suka yi mana wani abu. Kabilun da muke tare da su sun zai kama na wani abu. Gashi an kashe mutane da an kona mana rikaken mu. Kaga malam kuma gashi ya mutu shine shugaban wannan. Da za a ce mu bar wannan wallahi ba zai yi ba. Baba kai haƙuri. Bai kamata a ce yadda kake dattijo a wannan ragan ba irin waɗannan kalaman suna fitowa daga bakin ka ba. Bai kamata ba. Duk da dai mun san cewa a halin da ake ciki yanzu kuna cikin kunci. Amma ku yi haƙuri. Jama'a, ina son na roƙe ku da kar ku ɗauki mataki a hannunku, kar ku ɗau fansa. Wannan dai matsalan ya riga ya faru a banma hukuma. Za mu je mu ci gaba da bincike babu safe babu dare. Za mu je mu nemo duk wanda muka san cewa yana da hannu cikin wannan offense din. We will bring him to book. Kada kowa ya ɗau fansa a hannunsa. I repeat, kada kowa ya ɗau fansa a hannunsa. Wannan abun ya riga ya faru amma za mu je mu ci gaba da investigation. Ku bar mana komai. Mu za mu je mu nemi duk wanda ya committing wannan offense din kuma za mu sa shi we'll bring him to record. Duk kuna sanar na abubuwa suke faru. Mun sani baba yanzu dai ya riga ya faru ayi hakuri. Ni na muku alƙawarin cewa za mu je mu nema za mu je mu ci gaba da bincike. Ayi hakuri. Na karanta da gani. Kin tabbata wannan faɗin haka yake? Yes, haka yake. Saboda a ranar da wannan gobara ya faru, I was in charge of the case. Da muka je ƙauye din mun sami mutanen ƙauye kuma sun ba mu haɗin kai. Har ma suka ba mu wasu handset da aka gani a sin ɗin da abin ya faru. Mun je mun yi bincike mun kuma ga cewa Dr. Inamdi was the last person da aka kira da wannan wayan. Inamdi? Kwarai kuwa sir. Dr. Inamdi? Yes sir. Kina da proof cewa shi ne? In fact sir, bayan mun samo handset din, na ci gaba na ji na ba wa CID. Na ce su sake bincike a kai. Kuma mun je telecommunication masu ma'ana masu waya din. An duba an sama mana duka conversation din.
an kuma tabbatar mana cewa lalle Dr. Nnamdi ne aka kira last da wannan wayan. Kuma akwai wata ajiyayyar magana a haka maganar da nake shi Dr. Nnamdi da wanda ya mutu da suna kotu akan ya ce Dr. Nnamdi ya cinye mai kuɗi sama da miliyan 12 million naira. In fact, na sake bincike kuma akan Dr. Nnamdi, and I found out that so uku ana tuhumarsa da laifi kala-kala. Amma duk idan aka kama shi sai kaga wani abu ya faru an sake shi ya zama free. Sa idan ba za mu iya kama Dr. Nnamdi mu hukunta shi ba, that means kakin da muke sama ba ta da amfani. Gaskiya haka ne, duk abin da ta gaya ma gabaki ɗaya babu abin da ta gaya ma wanda ba haka bane. Sa ani Dr. Nnamdi ne ma an je an kamo shi za sai kaga an zo an bota ƴar karama hanya ya zo yayi buri. Ina son in roki wani alfarma sa. Ina son ka bani dama in handling case din nan. Are you sure Zaki? Yes sir, I can. You can handle the case. Thank you sir. No problem. Thank you sir. Ƙarya kike yi, ba a mana haka a gidan nan, ba a yi mana haka nan gidan. Dalita. Kusan kowa ya zo nan ya kasa hajar rayuwarsa ne a kasuwa. A yau ne kotun majistare karkashin alkaliya Rastan Aboki ta wanke Dr. Nnamdi a karkashin zargin da ake masa na kai hari a wata rigar Fulani. Kotun ta wanke shi ne bisa dogaro da cewa shi Dr. Nnamdi yana ɗaya daga cikin masu kwantar da tarzoma. Hakan ta sa ya zama mai girma tsakanin al'ummarsa. Gefe guda kuma an tabbatar da cewa ita kanta wacce ta kai kes na kotu wato jami'ar hukumar 'yan sanda ASP Ruth Joshua ba ta da nagarta da bin diddigin gaskiya akan yawancin korafin da take shigarwa ga kotu wanda hakan kan iya jawo ASP amsa firing daga headquarter. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau na zo domin in ƙara kira a gare ku zuwa addinin Allah, addinin Musulunci, wanda manzo sallallahu Alaihi wasallam ya zo mana da shi. Kamar yadda na faɗa muku a baya, babu wani addini a wajen Ubangiji face addinin Islam. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mafifici, wanda ke tattare da dukkan shari'o'i da kuma saƙonni na dukkanin annabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko su. Daga na farkonsu, annabi Adamu, har zuwa na ƙarshe, manzo sallallahu Alaihi wasallam Muhammad ibn Abdullah. Kamar yadda littattafan baya suka zo da haka. Misali, kamar a cikin littafin John chapter 16 verse 7. Nevertheless, I will tell you the truth. It is expedient for you that I go away. For if I go not away, the Comforter will not come unto you. But if I depart, I will send him unto you. Ma'ana, ya zama dole na gaya muku gaskiya. Zan tafi. Domin idan ban tafi ba, wani amintacce ba zai zo gare ku. Kuma
daga gare shi saƙon gaskiya yake, wanda da zarar na kau to shi ne za a aiko. Hello, who is this, please? Dr. Nnamdi Ogechukwu Okpara is on the line. Lafiya? Dr. Nnamdi? Menene dalilin kiran nan da kai mu? Oh, relax, baby. Me na saurin fushi? Ai baki tambaye ni ba zan faɗa miki dalilin abin da yasa ni kira ki. CSP Road. Kin zo har gidana kin samun handcuff kin wulakanta ni kin sani a sai. Kar ki manta. Duk manyan ƙasar nan suna tare da ni. Wato daɗin aikin na roɗan ki ko? Wannan abin da kika mun I will destroy your future. Yes. Sai na ɗauki mummunan mataki a kanki. Very stupid. Ka ci gaba da dariya. Kuma duk wannan barazanar da kake yi ba za ta hana ni gudanar da aiki na ba. Kana ganin the last time na kama ka an yi free na? Good. I want to assure you that by the special grace of God, zan sake kama ka and it's going to be for the last time. Yes. CSP Road. I will teach you a lesson. Ko shakka babu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wannan amintacce da annabi Isa alaihi salam yake gaya wa mutanensa, kuma shine wannan comforter da yake nufi. Wato ma'anar comforter mai yawan gaskiya, mai yawan godiya. Ahmad kenan, wanda yana daga cikin mabayyanan sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne zai zo da addini na gaskiya, wanda idan na kau shi ne zai zo gare ku. Wannan shi ne gaskiyar abin da ya faru. Kofar Ogunna, amma dai ka san wannan halin da kai yana cikin halayen cin amanar ƙasa ko? Ya za a yi ka san wanda ya haikata laifi sannan a idanka a je a kama wanda bai san hawa bai san sauka ba, kai shiru and you keep quiet be looking. Ranki dade wannan mutum na ne garin faɗan gaskiya ya rasa aiki na shi. Ogunna. Ranki dade. Stand up and leave my office. Gaskiya ne, Muhammadu Kabir ba shi da laifi ko ɗaya kuma ba shi da hannu a cikin mutuwar ASP. Dr. Inan dai shi ya aika a kashe ta, don haka mun kama yaran shi. Mun tabbatar da cewa shi ya aika a kashe ta, don haka duk wanda ya ce ba zai zauna lafiya da mu ba, mu ma hukuma ba za mu zauna lafiya da shi ba. Kowaye shi, kowaye kuwan shi ba gyale shi tare ba kuma tare da ɓacin lokaci. Hukuma tana yi wa al'umma sa alƙawari da cewa za mu kama Dr. Inandi duk inda yake kuma mu hukunta shi daidai gwargwadon abin da ya aikata.
Muhammadu Kamal. Ina fatan zan maka wato wani albishir. Sakamakon jajircewa da ASP Rus ta nuna akan aikinta, bincikenta ya nuna ba ka da laifi ko kuma ba ka da hannu a cikin zargin da ake yi maka. Don haka duk abin da za mu yi a fayil ɗinka mun tura na sama da mu. Abu na gaba da zan gaya maka, ka yi haƙuri akan halin da ka tsinci kanka lokacin da ake tuhumarka. Ba a yi maka wannan ba don bambanci na ƙabilanci ba, haka aikin ya tanada. Ila kai tunanin ko bambancin addini ne ya sa muka yi maka haka. Ko kaɗan zuciyata ba ta taɓa tunanin cewa mai addini irin naka, in dai har addinin yake da gaskiya, ba zai iya kasancewa ɗan uwana ba, saboda na san sannu a hankali sai ya bi abin da nake bi. Kamar yaya? Abin da nake ƙoƙarin in gaya ma shine, a cikin mabiya addininku idan har suna karatu, to na tabbata sun karanta John chapter 14 verse 30, inda annabi Isa alaihi salam yake cewa, I will no longer talk much with you because the ruler of this world is coming. Ma'ana, ba zan yi magana da ku mai tsayi ba, saboda mai mulkin wannan duniya yana nan tafi. Wannan magana ta faɗa ne akan manzo sallallahu alaihi wasallam. Magana ta da kai ta ƙarshe shi ne, mutane da dama waɗanda suke cikin irin wannan addini nawa a faɗin duniya, a ƙasashen duniya daban-daban, irin wannan tuhumar su ma ana yi musu, wasu ma har su rasa rayukansu. Amma abinda kullum muke gode wa Allah shi ne, da mutanen da ake kashewa, da mutanen da ake kamawa, da mutanen da ake bin su lungu-lungu ana kamawa, ba su kai yawan adadin mutanen da suke shigowa cikin wannan addini ba a kullum. Tun bayan aukuwar September 11 September, duk shekara mutum sama da 45,000 ne suke shiga wannan addini, wato addinin musulunci. Ba ƙasar Amurka kawai ba, da sauran ƙasashe na duniya. Wannan ya gaskata faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa, sai bulugu hazal amr ma balagal layl wan nahar, wato da sannu wannan al'amari zai riski inda wata da rana ya riska. Ma'ana, wannan duniyar tamu, faɗin duniya gaba ɗaya. Menene wannan al'amarin? Shine musulunci, ƙur'ani, musulunci, wato kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alƙawari sai ya cin haskensa, ko da kafirai sun ki, kuma ko da mushrikai sun ki. Kwabruguna, karɓi
karɓo abinci ka bashi. Ba na bukata. Ina azumi. Idan har taimaka min kake so kai, to don Allah a bani ruwa in yi alwala. Ina so zan yi sallah. Kabarguna, je ka ibo masa ruwa a buta ka kawo masa. Zancen banza zancen wofi, an gaya miki aikin nan aikin 'yan bijilan ne, don me za ki gaban kanki don a ga hotonki a media ko a ina da kika gaban kanki. Sa, ai ina ganin ba laifi ba ne, don mutumin nan da aka kama shi an sanarwa da duniya cewa ga laifin da ya yi, amma in na yi laifi a yi haƙuri. Wannan zancen banza ne, mun saki ne wannan aikin. Ibn Ashir Islamic Propagation Center present Jirgin Nuh alayhi salam. Song of Solomon, chapter 5, verse number 16. His mouth is most sweet. Yeah, he is altogether lovely. This is my friend, and this is my beloved, O daughters of Jerusalem. His mouth is most sweet. Bakinsa shine mafi daɗin zaƙi. Yeah, haka yake. He is altogether lovely. Shi abin so ne gabaki ɗaya. This is my friend. Wannan shine abokina. And this is my beloved. Kuma wannan shine abin ƙaunata. O daughters of Jerusalem. Ya ku 'ya'yan Jerusalem. Wannan aya da kuka ji ta a Song of Solomon chapter 5 verse number 16 akwai ta a rubuce a ainihin littafin Injila na Hebrew, wanda shine littafin da aka saukar, ba da Turanci aka saukar da littafin Bible ba. Da yawa Kiristoci ba su sani ba. Abin da aka rubuta a cikin ayar shine Hikko mamitakim bi kullo Muhammadim zahedudi wa zaira'i baina Jerusalem. Wannan aya ta kira annabi Muhammad da sunansa Muhammad, amma garin juya Bible, juya shi da Turanci, sai suka fassara Muhammad ɗin zuwa altogether lovely. Gaba ɗayansa abin so ne, wanda kamata ya bashi Muhammad kamar yadda Allah ya saukar. Da koyau ka duba ta Hibru za ka samu Muhammad shine abin da yake rubuce. An canja ne kurin to altogether lovely don kar mutane su fahimci wa ake nufi. Wa akhir da awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jirgin Nuhu shiri ne da ya ɗaura ɗamarar sanar da ku guraben da suka yi magana akan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Kiristoci. Haka kuma shirin bai tsaya daga nan ba, ya ɗaura ɗamarar sanar da ku abinda Alƙur'ani mai girma yake sanar da ku game da annabi Isa alaihi salam da mahaifiyarsa. An samar da shirin Jirgin Nuhu a DVD plate don kallon. Za ku same shi a audio CD a duk inda ake hada-hada samar da kasassun.
محمد وآل محمد يا مسلمين صلوا عليه اللهم صل على محمد وصح محمد يا مؤمنين صلوا عليه. Shiryawa karatu kake yi ne? Don taso mu tafi ka kai na karna makara don na gama kafin na tashi mamu ta tafi ofis. Karatu nake. Yanzu a ce aka ƙasar nan ɗan za ta ci gaba da zama cikin rashin tabbas a gurin duk wanda ya ce zai yaƙi da ƙarya domin tabbatar da gaskiya. Yanzu a ce babu sauran wani gata da dukkanin wanda ya zaɓi gaskiya a kan zalunci. Shin ta yaya waɗannan yaran da suke ƙarƙashina za su zaɓi yin gaskiya da amana a cikin aikinsu bayan suna ganin irin sharri da guguwan zalunci yake ƙoƙarin yin awon gaba da ni? Shin ta yaya wani mai ƙoƙarin taimakon ƙasar shi da irin wannan aikin nawa zai samu ƙwarin gwiwar yin haka bayan tarihi ya faɗa musu irin gararin da ake neman jefa rayuwata kawai saboda na ce ban yadda ai rashin gaskiya da ni ba? Wace amsa ce da alamai da suke ƙoƙarin irin wannan maƙarƙashiyar al'umma? Na yi nadama ina ban duniya ba gaba. Da irin wannan bakin cikin da wasu alzaliman ƙasar mu ke ƙaƙaba mana. I'm so sorry, my husband. With a due respect, da irin wannan wulakancin da na bar duniya. Dad, lafiya me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. راحي كريم عظيم عليم حليم حكيم متين منان رحمن فتاح
غفار تواب رزاق شهيد حسيب اللهم صل على محمد وآل محمد يا مسلمين صلوا عليه اللهم صل على محمد وصح محمد يا مؤمنين صلوا عليه Na da kai haƙuri ka daina kuka. Allah yana son masu haƙuri da juriya. Wanda idan wata musiba ta same su suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda Allah ya ma bishara da gidan aljanna. Ta ce wata ya kamata ne wannan kukan yanzu ba kai ba. Domin ni na rasa abu kafin na samu abu. Daɗi na da kulawar mahaifiyata kafin wata nan na zama mahaifiyar wata. Daɗi na rasa shakuwa da sanyaya idaniyata ga mahaifiyata kafin nan gaba na shaku ko na sanyaya idaniyata ga wani. Daɗi ka sani duk wanda ya rasa mahaifiya yana mai irin shekaru na lalle ya cancanta a taya ta zubar da hawaye. Amma kuma ban san abin da Allah yake nufi da hakan a gare ni ba, don haka ni ma sai na fawwala al'amarin zuwa ga Allah. Haka ne, abin da kika faɗa gaskiya ne yata, amma ba zan iya daina kuka ba. Asali na ba ɗan garin nan ba ne. Rigingimu da tashin hankula ne suka yi yawa a cikin ƙasar nan. Sakamakon haka sai gwamnatin tarayya ta naɗa kwamiti na sulhu a cikin ƙabilar na Hausawa. Na daga cikin mutanen da aka turo zuwa wannan garin, wato garin su mahaifiyarki kenan. Lokacin da muka zo
ألطف بنا يا لطيف ألطف بنا ألطف بنا. Wannan taro ne da aka haɗa shi ba don komai ba, don mu tuna ma junan mahimmancin zaman lafiya a wannan gari. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, a nan a tare da mu akwai wakilin Hausawa wanda sunan shi Malam Usman Alhassan. Kafin mu gabatar da su, za mu gabatar da ɗaliba wanda take wannan garin, wacce haifaffiyar garin nan ce, wacce tana cikin wannan kwamitin sulhu wanda hukuma ta haɗa shi don samar da fahimtar juna a tsakanin ƙabilan ƙasar nan. Wanda zan gabatar muku da ita ce Blessing Samuel. Ina farin ciki da halarta wannan taron da kuka yi. Ina fatan da kowa ya zo lafiya, kowa zai koma gida lafiya. Yanzu idan kuka kula mun jefa kanmu a halaka. Irin wannan rigima da ta afku a tsakaninmu, kamar irin rayukan da aka rasa. Yanzu idan kuka duba me ribar mu, yara nawa ne suka rasa iyayensu, kuma in muka zauna muka yi tunani muka auna wa ya zama komai rayuwarsu. Jama'a barkamu da warhaka. Ina so in yi magana ne akan wani abu wanda ya kamata a ce kowanne daga cikin yayi la'akari da shi, yayi wa kansa alƙalanci ba tare da kowa ya ce mai komai ba. Allah ya yi mu 'yan adam, ya daraja mu, ya karrama mu, amma mu duk ba ma kallon wannan. Mun zauna muna cutar da kanmu, muna yi wa kanmu ƙeta wadda bai kamata ba. Idan mutum yana tunanin cewa yana cikin al'ummarsa, yana cikin ƙabilarsa, yana cikin 'yan uwansa, ya afkawa wanda ba ƙabilarsa ɗaya ba, ba addininsa ɗaya ba, to kanka ka cuta. Saboda kai ma a can inda ƙabilansa suke, kai ma akwai naka ƙabilan wa'anda addinin ku ɗaya, su ma za su afka musu. To me amfanin haka? Wannan ba ɗabi'a bace mai kyau. Idan muka tsaya muka yi la'akari, duk ƙasar da ta ci gaba a duniya to ta zauna lafiya ne. Idan babu zaman lafiya, babu yadda za a yi samu ci gaba. Tun yaushe turawa suka ba mu mulkin kanmu, amma har gobe muna cikin bauta? Muna cikin bauta. Saboda matsalar mu bata wuce mu yaƙi juna, mu faɗa da juna ba, mu dawo muna bautar yadda za a yi mu gyara abin da muka lalata, ba mu tafi ba. Muna tsaye a guri ɗaya. Sannan kuma ina so in sanar da ku, idan junin kawai kaiwa gwamnati ƙeta ka lalata dukiyarta, to ba gwamnati ka cuta ba, saboda dukiyarka za a ɗauka wacce kamata a yi amfani da ita a yi maka wani abu na ci gaba. Tunda an wuce wannan, ka sake dawo da gwamnati baya, ita za a yi amfani da ita a sake gyara wannan abin da ka lalata. Babu ta hanyar da gwamnati za ta cutu, kai ka cuci kanka da kanka. Wannan abu ne da ya kamata a ce mun kiyaye. Ya kamata mu tsaya mu yi wa kanmu faɗa, mu hankalta, ba tare da sai wani ya zaunar da mu ya gaya mana ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mu duba, ga 'yar uwanmu nan tana so ta yi magana amma ta kasa yi, saboda takaici sai kuka take. Abu ne mai kyau? Dan Allah 'yan uwa, ina kira ga kowa da kowa, mu wa kanmu faɗa, mu kiyaye wannan abin domin mu gudu tare, mu tsira tare. Nagode.
يا لطيف ألطف بنا يا لطيف ألطف بنا ألطف بنا amma blessing ana kin ba mu kawai da mutu da kira mace kuma Abba Malam Usman, ai ni mace ce fa mai kaman maza. Abba, bai kamata a ce na baku da wannan wahalar na shiga cikin na zauna ba. Kaga duk abin jama'a ai bai kamata a ce an banni a baya ba ko? Ba komai mu ci gaba da tura ka Allah ya sa mu dace. amma kuma mu ne a muka baki dama muka ce ki koma ciki ko Kai Malam Usman, ka cika tausayi. Ba komai, na gode, mu ci gaba da tura. amma kina burge ni bisa ga yadda kike da jajircewa da kishin al'umma. To ai amfanin zama da mai ilimi kenan. Kaga in ba kai ai wannan abun ba zan yi gici ba ko? Ba sai da mata kyawawa da yawa irin za su yi wannan san ai komai sai da dan jagora ko? Tunda kai ne abin da mata ne zan iya yi wallahi. Kai, Mama Blessing, magana da kina yi magana ki ba magana ba ne. Ina so in gaya maki because Tofia pa. Need for me to give my child in Bab Hausa Mala over my dead body. Na gani kina nuna mani interest naki. Daga farko magana wanda kin yi da ni. Kana gaya mini ke kina so Blessing yi a wuri Hausa Mala. Hausa ba cha. Mani bezin ge daba. You get me? So anything ni ba ruwana kawai Hausa man ni da Hausa aka ni muna tafi. Ma bezin yi da haka. That is all. Yes, Daddy. I don't talk twice. Baba Blessing, am da yana bata mana zuciya. Wannan Hausa man baya zuwa wajen bauta. Yana bauta ne can wani abu ba namu ba. Ni fa gaskiya daji ni fa in ba Usman ba ba ni nake so ni kawai daji ni shi nake. Hey! Ba shi ba ni. Chineke papa ko kisi. You are who? Hey! Chineke. Na kwatra here now. Blessing. Yeah, look at what Blessing is telling me. Ka gani abun da Blessing na Kina gaya. da hankali? Tufiya kwa. It can't be possible. Blessing. Tufiya kwa over my dead body. Blessing. Kina hauka ne? Eh? In ba za ki yarda, in ba za ki baki saba wallahi. Wallahi ba zan iya rabuwa da shi ba. Ni ba zan iya rabuwa da Usman ba sai da kome za ku. Come on, shut up. Shut up. Daddy. Shut up. Talk to this guy. Ba ki da hankali ko? Inda akan Usman ne. Ko Ko kuma da yan- ko da kashi mutane. Inda akan Usman ne ba za ta fi ba. Hey, Blessing. Stupid girl. Sam. Ni ko me chan. Hausa into our family. Sam. Peter. Peter. Stupid. Daddy. You have to still do something. Hausa man into our family. Sam. It will never happen. Lokacin shi ne ya kusa ya kare. Usman, ni al'amuran nan suna bani mamaki da takaici. A littafinmu ba a rubuta mana ko ya zo da rashin zaman lafiya, kashe-kashe, fitina, ta da hankali. Haka ma kana faɗa min littafin ku kai ma bai zo muku da tashin hankali ba. Duk wani abin da ake ba addini ba ne. Babu addinin da ya zo da irin wannan. Ba addinin da ya amince ka kashe ɗan uwanka. Shiɗan ne kawai yake ruɗan mu, yake yaudarar mu. Muke kashe kanmu, mu lalata dukiyarmu, wai da sunan addini. Duk ƙarya ne.
yadda annabinmu ya yabi mai kawo sako, haka mai kawo sako ma yake yawa masa. Da mutane za su fahimci wannan, da an zauna lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. الله أكبر الله أكبر. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. sallah ita ce hanyar da dukkan annabawa da salihan bayi mutanen kirki suke bautawa Allah. Sallah mun same ta ne tun daga mala'iku da kuma annabawan farko. Dukkan wannan bayani tabbataccen abu ne abin rubutawa a cikin Christian Bible. In the Old Testament and New an tabbatar da cewa annaba da mala'iku suna bautawa Allah ta hanyar sallah. A cikin Nehemiah chapter 8 verse number 6, congregational prayer, and Ezra blessed the Lord. Kuma Ezra ya albarkaci Ubangiji, the great God. Like I do, Allahu Akbar, and all the people answered, Amen, Amen. Kamar yadda musulmai muke with lifting up their hands, suna masu ɗaga hannayensu kamar yadda muke yi, and they bowed their heads and worship the Lord, kuma suka dukar da kawunansu suna masu bautawa Ubangiji. Ruku'i kamar yadda musulmai muke yi with their faces to the ground, dukkaninsu suka fada akan fuskokinsu suna bautar Ubangiji. Mai neman gaskiya ya kamata ya fahimci sallah a nan gurin. Addinin musulunci ba addini ne da aka fara shi shekara 1400 ba. Shi ne addinin mutum na farko da Allah ya fara saukarwa a wannan duniyar, kuma shi ne addinin dukkanin annaba da mala'iku baki ɗayansu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi cikamaki ne na annabawa, wanda Allah ya saukowa da Alƙur'ani, littafin da ya game dukkan shari'o'in annabawa baki ɗayansu. Christian Bible ya tabbatar da cewa mala'iku suna yin sallah. Book of Revelation chapter 11 verse number 16 haka kuma ya sake tabbatar da sallolin annabawa a gurare daban-daban. Book of Joshua chapter 5 verse number 14, Joshua fell on his face to the earth and did worship. Kuma Joshua annabi Yushau yana faduwa akan fuskarsa a ƙasa yana mai bauta 3 times in a day, sau uku a kowane wuni kamar yadda musulmai muke. Book of Matthew chapter 26 verse number 39 ya tabbatar da annabi Isa ya yi sallah, and he went a little further and fell on his face and prayed. Book of Genesis chapter 17 verse 3, and Abraham fell on his face. God talked with him, as for me, behold, my covenant is with thee, and those shall be a father of many nations. Bible ya ce annabi Ibrahim ya faɗi ƙasa akan fuskarsa, sai Ubangiji ya magana da shi ya ce, daga ɓangare na ka ji alƙawari na a gare ka, kai ne za ka zama baban al'ummatai da yawa.
sannan a book of Numbers chapter 20 verse number 6, Moses and Aaron and their pale opened their faces and the glory of the Lord appeared unto them. A nan Bible ya tabbatar da cewa annabi Musa da Harun tare da mutanensu sun fada akan fuskokinsu suna masu bautawa Allah, sannan albarkar Allah ta bayyana a gare su. Tambaya anan ita ce, dan mai isa Kiristan suna da'awar bin wayannan annabawa amma ba sa bautawa Allah ta hanyar da annabawan suke bauta masa, irin yadda suke rawa a tsaye, suke rangaji su fito da guri ɗaya da wani annabi ya bautawa Allah ta wannan sigar. Akwai gurare da yawa a cikin littafin Bible da suka yi magana a game da bayyanar shugaba cikamakin annabawa sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga bakin annabawan farko irin su annabi Musa a cikin Book of Deuteronomy chapter 18 verse number 18, Book of Deuteronomy chapter 18 verse number 15, Song of Solomon chapter 5 verse number 14, Song of Solomon chapter 5 verse number 15, Song of Solomon chapter 5 verse number 16, the Book of Isaiah chapter 29 verse number 12. In the New Testament from the lip of Jesus, he talk about coming of the last and final messenger, Prophet Muhammad, peace and blessing be upon. Book of John chapter 16 verse number 12 to 14, Book of John chapter 16 verse number 78, Book of John chapter 15 verse number 26, Book of John chapter 14 verse number 30. Dukkanin waɗannan ayoyi ba sa magana akan wani daga cikin annabawan Allah face sayyidina Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku saurare mu tare da Imran Ashir Sharif a cikin jirgin Nuhu Volume 4 mai suna Hayya al-Sala. Shiri ne da yake nuna matsayin sallah ga halittar Allah, tare da bayyana guraren da suka tabbatar da annabawa sun yi sallah, tare da nuna yadda suka aiwatar da sallar a cikin Bible ɗin Kiristoci.